Launin ku. Ina gajiya. Ha mu lafiya. Ya gida ya yara. Ya kowa da kowa. Da mun sako ne aka ba mu. Wani unguwa ne ya ce mu zo mu gaya muku saboda ku ƴaƴan alhagawa ne tun kan a zo a ɗebe ku a zo a samu matsala. Ya ce ko ku daina shaye-shaye ko kuma wallahi ya haɗa ku da yan bijilantin kan kwana. Wallahi an kai report. Akwai oga ɗan jimmi yawan farauta ke ruwa a jiki. Sai muka ce bari mu kai ka ci mun warsu dan gura. Ba za mu daina shaye-shaye a nan ba, kuma duk wani ma wanda ba kai ma'aikaci ma mu ba ma tsoron shi muke ji ba. Babu malukin da ya isa ya hana mu ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana share